baitoci. Aya ma kuba ka san ki mu ba za mu tsaya ba, ruhin jikin mu bai canza ba, jinin jiki ba za ya tsaya ba, wuri mu samu sanki ya kai mana har koli. Ko za a kashe mu ko ma a bar mu ko a bige mu, mu dai da sanki ne muka kamu, wallahi zuciya ta damu, yana da faɗi ma ki saka mana kyan hali. Rai suke ta yi miki sabbai, mun tara yan sulanmu da kwabbai, gare ki za mu zo mu dubai, mu zo mu gaida ke da mijin kyalin hali. Baitoci mu zuwa miki baitoci. Shaida shi mu sai kai, sai mun kai, maikin Ali bar shi a baya, in ya tsaya ku bar shi da kaya, mu wasan ka ba ma sanya, akan kayo da nemi tsariya, kar a zo a bar mu a baya, mun kawo irin baitin kaya Ali. Mai karfi da karfin Allah, mun rike ka zakin Allah, kam kam kam, gam gam gam. Mu dai ba za mu canzawa ba, ai san ka ba a mu farau ba, sannan ba za mu zama ƙarshe ba, mun yago irin tutar ka gidan Ali. Kullum ya banki mu biki
idan ba gane ba mauludin malazuban to da har da alƙaran ba su shaida mauludin malazuban bai ce a zahiri na cikin gari ba mauludin malazuban bai ce ruwa ba sannan kuma ba ba mauludin malazuban bai ce abin da ke a cikin rahama mauludin malazuban kun gane wai ko ba ku gane ba tare ita ce sirri Assalamu alaika Rasulallah ga mu mun to labbaika Assalamu alaika Rasulallah mun yi sallama a gidanka Assalamu alaika Rasulallah ya mai zurfikar da buraka Assalamu alaika Rasulallah waye taka inda ka taka Assalamu alaika Rasulallah kai ka je gurin sarkinka Assalamu alaika Rasulallah ku kai magana a cikinka Assalamu alaika Rasulallah kai abubakar labbaika Assalamu alaika Rasulallah wata zubai ki gaishe ka Assalamu alaika Rasulallah wata zubai na gaishe ka Assalamu alaika Rasulallah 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 Assalamu alaika Rasulallah